Assalamu alaikum. Me sunanka? Faruk. Sunanka Faruk. Waye yake baka wannan naka ne? A'a. Waye baka? Wata mata ce. Yanzu in ka siyar nawa za a baka anan? 200. 200. To kai ka san inda ake siyarwa? Na sani. Yanzu kan aka baka kuɗi za ka yi zuwa ka siyo ka ringa siyar da naka? Zan iya. To in an baka 200 kullum in ka siyar da wannan nawa me kake yi da 200? Abinci muke siya. Kai da wa? Da kakata. Mamanka fa? Mamana ta rasu. Babanka fa? Ya rasu. To yanzu kana tare ne da kakarka? Eh. So 200 to me kuke siya da shi? 200? Sai ku siya me? Dankali. Dankali zai ishe ku na 200? Ya kuke yi to? Da ruwa muke haɗawa. Kana zuwa boko? Eh. Kana zuwa islamiyya? A'a. Me yasa baka zuwa islamiyya? Babu kuɗi. Boko fa kana zuwa? Na gwamnati? Eh. Kana yaushe da yaushe kake zuwa? Ina zuwa da ranar Alhamis da ranar Monday. Kwana nawa kenan? Kwana 3? Eh. Sauran kwanakin fa sai ka je talla? Eh. To yanzu idan aka saka islamiyya za ka tsaya ka yi karatu? Zan tsaya. Za ka yi? Eh. Za ka yi sosai? Zan yi. Ka iya karanta Ƙur'ani? Yi. Ba ka iya karanta Ƙur'ani ba? Amma dai sai na shiga dai zan iya. To ya kake sallah? Kana sallah? Ina yi. To shi kenan yanzu kana so in siya wannan da ayaban duka kenan? Yanzu na siya duka in ka je za a baka 200. In baka siya duka ba fa nawa za a baka? Ko sisi. Ba za a baka ko sisi ba? To ka ci abinci yau? Yau na ci. Da safe? Da safe amma na rana ne. Baka san me za ka ci ba? Da daddare fa? Da daddare? In ta ban 200 ne sai ku je ku siya ku ci? To shi kenan. Barakallah. Faruk kace sunanka ko? Eh.